Bikin rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin ya nuna muhimmin mataki na tafiyar da tsarin dimokuraɗiyyar jihar, wanda ke nuni da ƙaddamar da sabbin shugabannin a hukumance. Babban jojin Jihar Katsina mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar ya rantsar da sabbin shugabannin. Bisa la'akari da ikon cin gashin kai na ƙananan hukumomi a halin yanzu, akwai fata mai yawa daga ƙananan hukumomin. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sabbin shugabannin da su ba da fifiko wajen samar da ababen more rayuwa ga al'ummominsu. Gwamnati Kwarada ya jaddada mahimmancin bin gaskiya da riƙon amana game da shugabanci na gari wajen samar da ci gaba tun daga matakin farko. Ya kuma buƙaci sabbin shugabannin da su mayar da hankali kan ilimi da aikin noma da kuma samar da ababen more rayuwa, inda ya jaddada buƙatar samar da ingantaccen shugabanci. Ina kira gare ku daga kansiloli zuwa shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan amana ce jama'ar jihar Katsina suka baku. Jama'a ne suka fito suka sha rana suka sha inuwa suka zaɓe ku domin ku biya musu muradunsu da suke bukata a gare ku. Ana ganin gagarumin nasarar da jam'iyyar APC ta samu a dukkanin ƙananan hukumomin 34 da ke faɗin jihar tamkar wata alama ce da ke nuni da yadda jam'iyyar ke da kyakkyawan shugabanci. Akan haka gwamnan ya ƙara da cewa wani mataki ne na ƙarfafawa al'umma da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar Katsina. Ana sa ran sabbin shugabannin za su inganta rayuwar al'ummar mazaɓinsu da samar da muhimman ayyuka da kuma haɓaka ci gaban tattalin arziki tun daga tushe. Awwal Halliru, labarin NTA.